wallahi ya fito da sai na sa an mai da kai garin yarba ka koma cikin wannan abin wane ne mai gida gajiya ce ya kara mana shekara biyu kai sai ya daka bala'i sai ya daka bala'i sai na sa an kore kama a cikin gidan nan magulmaci to da lauce kai ma mafiya mana dole ina hankali Allah ka faɗa ka ji shekara biyu shekara biyu dama a rubuta za mu rubuta dan uwa ka faɗa dan uwa kuma a ba ta kala ka ji ai ba wani ba kai saboda ba ka da hauka dan na ce dan uwa ka dan Allah dan Allah ya kina bala mana gemu kuma dan Allah ka faɗa baki ne kina so wanda zai faɗa ki kace a ba a ka ji ba wai bakin ne au ya hakuri dan Allah ka ji shekara biyu zai rubuto receipt ka rubuto da sai ai sani a kai division ya hakuri kai a kansa na so ne zo an ce ka zo ya ba komai